Masu kallo, kamar yadda za ku iya gani, wayannan dai da kuke gani ba sojoji ba ne, wayannan da kuke gani 'yan bindiga ne ko mace a barayin jeji. Kamar yadda za ku iya gani, gashi nan sai farin ciki suke, suna murna sun wato ainihin samu damar kwace wasu motocin sojoji. Kamar yadda za ku iya gani, gashi nan suna ta fito da abubuwa daga ciki. Ga ɗaya daga cikin motocin sojojin nan sun sa mata wuta. Subhanallahi, subhanallahi. Kamar yadda za ku iya gani, ga wasu daga cikinsu suna tafiya zuwa inda aka sa wannan ɗaya motar wuta. Ga sanan dai suna kan wato ainihin ƙarasawa inda suka sa ɗaya motar wuta. Gashi nan suna dai cikin farin ciki na wato kamar gani suke sun yi nasara akan wannan. Kuma ga wato shugabansu yana magana, gashi nan yana wato ainihin bayani akan yadda ke jin daɗin wannan abun. Ga kuma ɗaya mota ta biyun ita ma da wasu wuta ba, gashi nan ita ma sun wato ainihin sa mata wuta. Kamar yadda za ku iya gani, ga ta nan tana ci da wuta. Daga ƙarshe dai bari ku ji kaɗan daga cikin abin da suke faɗi. Sunana Muhammadu Bello Turji, a arewa maso yamma. Bello Turji ya shiga kabila guda biyu. Ga su sojojin Najeriya, ku sani Bello Turji na zuwa kanku. Insha Allahu, in dai ba ku zo ku zauna lahiya ba, muna gaya maku da ku da malamanku. Kalilatin fatin galibatin ma'asabirina. Insha Allahu, muna tare da Allah. Allah ya ba mu nazaran toye kunkuraye. Ƙara kawo mu da kayan aiki. Waɗannan dai yara da kuka gani su ne na Bello Turji.